raba ni da ke baya yiwuwa ba ta sabuwa. Raba ni da kai baya yiwuwa ba ta sabuwa. Shi raba ni da ke baya yiwuwa zan ce karara ashe so alkin tashi ake tamkar madara cikin ruhi na kin yi gida na yau damara idan dai raina na a jiki ba kya tabuwa. Raba ni da kai baya yiwuwa ba ta sabuwa. mijina ba a raba ni da kai sai dai hakuri matakin dukkanin nasara shine tumuri ashe ribar so ba ya wuce aure da wuri mutuncin kifi ba ya wuce ya jiyo shi ruwa. Ki dubi jikina ya kyawo na ƙara fari a hannun mai sona na zam tamkar mazari raba mu ashe baya yiwuwa sai dai haƙuri yake zan zauna har abada ba ma rabuwa. Raba ni da kai baya yiwuwa ba ta sabuwa. cikin raina kai dai na sani ban san wani ba da wani ya doso na ce ba zai shiga ba dalilin so ne yau da shige halin da zaba tuna ka a raina shi ke sa in dinga rawa. Raba ni da kai baya yiwuwa ba ta sabuwa. Dan Allah ki duba shigar da nayi domin ki nayi kin ruhi na ke ki kasan babban matsayi ina ƙaunar inganki cikin kyawun yanayi yawan haƙuri shine ke sa dutse da buwa. Raba ni da kai baya yiwuwa ba ta sabuwa. A auna min nisa domin ba ma taɓuwa wajen raba mijina to zani da kuwa akan ka ina iya tunkarar ko da mutuwa mazaje ka zarce su ado ka fi su ƙawa. Raba ni da ke baya yiwuwa ba ta sabuwa. Raba ni da